wata mata wai mijinta wai yana waya wai kullun idan yazo yana waya wai sai ta haka kar hansuri kara sai hansuri mu ji da wa kake yi haba da Allah haba da Allah waye kaiki mijinki yana waya ki je ki sa kunne wai wai da taji kishin kishin muryar mace sai ta dauka wata fa wayar mai gidanta ta samu kun san ya ta yi wayar akwai security da thumbprint yake bude ta amma kun san ya ta yi in ce an yi an thumbprint din yana dan daukan yan mintuna ko dan minti dai ko yan seconds haka bai rufe ba ya danna thumbprint yayi danne danne sai ya tashi sai ya shiga toilet ya manta daman duk wayanka wallahi matarka sai ta gano ka akan wayarka duk wayan namiji wup kai wup ta dauke wayar kafin wayar ta shiga security din tana shiga ta daddana ta daddana sai kawai ta shiga wani guri ta kara nata thumbprint din akan wayar kin san a waya dai ana iya sa thumbprint biyu ko uku gogan bai sani ba ashe ta shiga ta yi taba tabe ta daddana thumbprint din taji idan ya kwanta bacci kawai sai ta zo ta sure wayar sai ta tafi kitchen yana ta bacci gogan naki fa yana mun bashi fa shi ai yana gadara ya sawa wayar sa security sai ta shiga kitchen ta bude wayar nan ta sa thumbprint dinta ta bude ta ta dauki duk abin da dauka aiko da ta je ta bude wayar nan ta ga bala'i ai ta ga abin da ya hana ta bacci ta bude tai ta ganin tsiraicin sa yana ta tura wa ƴan mata nan ya dauki hoton sa daga shi sai gajeren wando yayi haka wannan ya dauka ya tura mata wani akwai wanda tsirara ma ya tura mata eh kar ki bude wayan namiji kawai a wannan zamanin ni shawara ta ku daina bude wayoyin mazajen ku in kuna son ku samu kwanciyar hankali kawai ai shi kashi ai ba san da kashi ba sai an bude shi kuma an taka shi an zo an yi kashi an lullube shi sai ne zamana na ci abinci na in sha ruwa har da gyada ban san da kashi a wurin ba amma duk lokacin da aka yi kashi a guri an rufe shi kirinkinki yasa kika je kika yaye kika bude shi to zaki ga kashi bakin ciki ya sheke da damuwa ko ba zaki zama a wurin ba